na ke Ibrana Bambo gida Kai dubun bidiyoyin komediya babu fashiya, ta sha dilin dariya babu fashiya, mama yau da bindiga da alburushiya, za ku sha dariya kuma har ku koshiya, sai ku je cikin YouTube don ku duba. Kun shiga YouTube ku rubuta Arangama TV Hausa rubuta. Channel ne muna da danganta, ya yau nazari domin ganta, ɗan nishadin maza kuma har da mata. In muna da ku samu shi subscribe, Arangama ku danna subscribe, Arangama ku danna subscribe. Ai ka raurawa da malam kar ka wance, Siskirayen, Ida Ibrahim Kai.